Assalamu alaikum al'ummar Najeriya da kewaye, ina muku fatan alheri tare da masoyinku Dr. Muhammad Sudan, wanda kuka fi sani mai sirrin ma'aurata. Gani a cikin birnin Sokoto mai albarka. Barka da warhaka. Ina muku fatan alheri, ya muke cikin wannan fargaba da muke cikinsa. Jama'a dan Allah dan Annabi a daina yada abubuwa. Addu'a ya kamata da mu, ba wai a ce an ce kaza an gani a waje kaza an yi kaza ko wani dan iska a zo ana komedi. Ya kamata ku dinga yin addu'a. Ba abin da yafi addu'a makoma, amma ku zo kuna yada ƙarya da gaske a cikin wannan lamarin. Gaskiyar lamari bai yi ba, ban ba da goyon baya ba. Addu'a ya kamata mu dinga yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan annoba ce amma kawai a dinga yada ƙarya da gaskiya, a dinga tsoratar da mutane. An yi ebola ya wuce, an yi na tsuntsaye ya wuce, an yi na bera kashi na biyu, ba a jima ba aka kama na wannan abu. Bai kamata ba. Al'ummar Najeriya ya kamata mu dinga inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan babban annoba ne a tare da mu, ba wai abin yadawa bane a dinga razanar da mutane. Mutuwa wajibi ne a tare da mu. Kullu yawmin za'ikatul maut. Duk mai rai mummaci ne, a kowane lokaci za mu iya mutuwa mu koma ga Allah. Amma mu dinga yada wasu abubuwa, kowa hankalinsa a tashi, a ce za a rufe kasuwa kaza, an ce za a yi kaza, an ce an kulle ba tafiya ba dawa Kano, an kulle kasuwan Kaduna, an kulle kasuwan Neja, an rufe Abuja da sauransu da abubuwa da sauransu. Addu'a ya kamata mu dinga yi. Ina muku fatan alheri tare da masoyinku Dr. Muhammad Sudan mai sirrin ma'aurata. Gani a cikin birnin Sokoto mai albarka. Yanda kuka gani muna cikin birnin Sokoto, ba abin da ya faru. Kowa ta kansa yake. Hada-hada ake sosai. Hada-hada ake yi sosai. Ba za ka ce ana wani abu ba. Wanda talaka ya taba kashe talaka, kawai ya tabo manyan ta ya zai taba talaka shi iya ji da kansa. Wanda talaka ne aka ce ya fa abin nan ya faɗo akan mutum ko masu kuɗin, an ce ya kashe wani. Amma dan Allah dan Annabi a daina irin wannan abin, bai kamata ba wallahi. Ina muku fatan alheri tare da ku.